abba daman dangane da maganar da muka yi ne jiya wanda ka shaida min cewar zan fara aiki a kamfaninka kuma zan fara daukan naira 18,000 a matsayin kudin albashi na. Shine dama. To wani abu ne? Abba daman abin da nake so in sani shine 18,000 din da kace zan fara dauka. Zan rinka daukan ta ne duk bayan awa. Zan rinka dauka kamar yadda sauran kasashen duniya suke yi, kamar musamman inda ne karatu. To ni ba haka nace da kai ba. Abin da nake nuna maka shine minimum wage na ma'aikaci karami musamman cleaner shine 18,000 a wata. Haka zan rika biyan ka ko kamfani zai rika biyan ka. Ka fahimce ni? Abba ina jin da yi da wasa kake yi. Ka taba ganin na yi wasa da harkar kamfani? Ba magana wasa a cikin wannan. To amma abba in dai ba wasa kake a cikin magana ba, ta yaya ni ina matsayin ɗanka, babban ɗanka, in je ƙasar waje in yi karatu, in yi digiri har guda 2, dawo sannan kuma bige a matsayin kilina, sannan ana biya a harkar ɗaukar naira 18,000 ana biya na, shi ma ba kowace awa ba. To kawai sai ka rika ce kamar kai kaiwa. To kaga ka san bana doguwan zance. Idan ba za ka iya ba, akwai kamfanoni, akwai irin su NPC, kamfanin man fetur na ƙasa, akwai Central Bank of Nigeria, ka gane, akwai manya-manyan multinational corporations da suke ɗaukar ma'aikata su ba da manyan albashi. In ba za ka iya a nan ba, ka je can kaga ya fi sauƙi, ko ba haka ba?